Azali ya da kyan da kyau a jikin ruhu. Batu akan abad abad
shehu eh wato da naji lantar idalar jatta mai da kankani ita ce shehu a lokacin kwarai na di mauta na rasa mama ya ba zan fur a yanzu ma shiru ne in ya si ka ba ni wardi mai kan sura mu je zuwa tabbas sai an muke cikin lamari shehu mu ja da baya wannan garya ne ako kai zan can banza ne ya sun garya ne wadan suna fadin komai Allah na ga mu yan bana ga alawali ne amma makama da akwai hadara qur'ani yayi kudance mun gane eh maruka ma akwai hadara tabbas jawahirul ma'ani shaida ne eh kaula haje ma yankar al'amarin komai kace da shi in yasi ne eh idan akwai hakikar nasu to babu ita sai dai malakut ki shehu shehu ne shine shehu ya shirya wanga film kuma yayi kamera mu je zuwa tabbas sai an muke cikin lamari shehu mu ja da baya wannan ƙarya ne shehu barhama ala kiblar mu e batin ga shehu yayi nauyi da yawa wal baya ya fitar bin yan adam e kuma ka baje sufufi barkatai a zahiri bai barhamu e ga kuma ismai jibigi jibigi wal din cike su ne ibrahimu e batura za ta kan ba nabiyin sa kadayan ta kai ne ainin siya kai rijali ke zan bar makin ka ne corona virus na lura mu je zuwa sai an muke cikin lamari shehu mu ja da baya wannan ƙarya ne ako kai zan can banza ne ya sun ƙarya ne abin nufin halittu dukkanin su ai baya gumbare ya sun Allah eh ai duk abin da kai ka tuna ba shi idan kana ganin girman Allah eh ayan ku duba girman bila ba ita janar Buhari ake kalla eh shi ko Buhari Allah ya fi shi kusa da kansa zan can ba kila girman Buhari ya shafa na Allah ko kuwa ku ilahu kuke kal shi ilahu annabi ne a ciki da shewa amadin baban faira mu je zuwa tabbu sai an muke cikin lamari shehu mu ja da baya wannan ƙarya ne ako kai zan can banza ne ya sun ƙarya ne batun da ka ta ko na yi silo cikin yaban ka baya ne yes a a ke sai da ina buƙatar fikirori kala kala su zarce dubu saba'a kazalika salo launi launi cikin yabo ka gaggogen lama'a e kana ka karfafan ba gumbani ya gaba ni istiqamar rabin shari'a e dayan mu shoka fishe ni ganin kai ka fataho abin hidima fice sai saka liba ne ba da shin burki cikin ka ba ya gumba da doda mara mu je zuwa tabbas sai an muke cikin lamari shehu mu ja da baya wannan ƙarya ne ako kai zan can banza ne ya sun ƙarya ne sai an muke cikin lamari shehu mu ja da baya wannan ƙarya ne ako kai zan can banza ne ya sun ƙarya ne sai an muke cikin lamari shehu mu ja da baya wannan ƙarya ne ako kai zan can banza ne ya sun ƙarya ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatima wa kulli qawli khatimina sabaqana zulhajjal al-qadi ila siratil mustaqim ala والسلام على المرسلين والحمد لله.